Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tashar ta mai albarka. A yau ma cikin wannan bidiyon namu ne mun kawo muku jerin matan masana'antar kannywood wanda asalinsu ba 'yan Najeriya ba ne. Ma'ana sun zo ne daga makwabtan ƙasashe. Inda daga cikin wannan jarumai da muka kawo muku har da wanda aka haifa a ƙasar Saudiya da kuma wato ƙasar Australia. Sai kuma yau tun da farko wannan bidiyon aka kashe domin ganin waɗannan jarumai mata ɗaya bayan ɗaya tare da kuma ƙasashen da aka haife su. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye kar ka manta idan ne farkon zuwa kan ta mai albarka ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sai da kai za mu ɗora sabon bidiyo sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu mun gode. Kasantuwar masana'antar Kano masana'anta ce mai faɗi da kuma girma hakan yasa ake samun ƙabilu daban-daban da kuma jarumai da dama wanda suka zo daga sassa daban-daban na faɗin duniya. Ba tare wata lokaci ba yanzu mu shiga cikin bidiyon. Da farko za mu fara da jaruma Ummi Rahab. Ummi Rahab fitacce jaruma ce a cikin masana'antar Kano wadda ta shigo cikin masana'antar tana ƙaramar yarinya. Inda ta yi fina-finai da dama kamar irin su Ummi wanda aka yi wannan fim tare da wato Adam A. Zango da kuma wato fitacce jaruma wato Jamila na Gudu. Inda tun Ummi Rahab tana yi ƙaramar yarinya aka yi wannan shiri sannan kuma ta yi fina-finai da dama kamar irin su Farin Wata da kuma Whoop da dai sauran fina-finai da ti. Ummi Rahab dai an haife ta a ƙasar Saudiya kasantuwar cewa mahaifinta Balaraban Saudiya ne wanda ga masu bibiyarta a shafinta na sada zumunta musamman Instagram ana yawan gani tana ɗora hoton mahaifin nata inda take bayyana farin ciki da kuma annushuwarta gaba da kasancewarsa mahaifinta. Inda ta ɗaya daga cikin jarumai wanda suka zo daga wasu ƙasashen Najeriya duba da yanayin an haife ta ne a ƙasa tana a wato ƙasa mai tsarki wadda aka sani da Saudi Arabia ko kuma in ce Saudiya sannan kuma mahaifiyarta ta kasance 'yar jihar Kaduna ce da ke arewacin Najeriya. Sai jaruma ta gaba wato Maimuna wata yarinya. Maimuna wata yarinya da cikakken sunanta shine Maimuna Muhammad inda yanzu za mu iya ayyana ta a matsayin tsohuwar jaruma a cikin masana'antar ta Kannywood. Duba ne yanayin dadewa da ta yi bata fito a cikin masana'antar ta Kannywood ba ko kuma in ce ta shafa ma shekaru da dama ba a ganta a cikin masana'antar ta Kannywood ba wajen shekara 8 ko kuma shekara 10 ko kuma sama da haka ma ba a ganta a cikin masana'antar ba. Ta yi fina-finai da dama kuma ta shahara kwarai da gaske. Ta yi fina-finai da kamar irin jarumai irin su wato irin Sadiq Sadiq, Ali Nuhu, Adam A. Zango da dai sauran wato fitattun jarumai da ake da su a cikin masana'antar ta Kannywood. Ita ma dai haifaffiyar jamhuriyar Nijar ce inda an taɓa yin wata hira da ita a shirin da wato BBC Hausa suke yi na daga bakin mai ita a manhajar ta YouTube. Inda ta bayyana cewa babban burinta shine tafi Dangote kuɗi ko kuma ta auri babban attajiri, inda wannan hira ta nan akan manhajar YouTube kai tsaye za ku iya zuwa domin ku kalli wannan hira domin ku ji abin da ta faɗa da bakinta. Inda ita ma ta daga cikin kyawawan matan cikin masana'antar Kannywood wanda ita ma kuma 'yar asalin jamhuriyar Niger ce, inda ta shigo cikin masana'antar ta Kannywood inda ta fara yin fina-finai ta shahara. Inda kuma a cikin masana'antar ta Kano akwai mata da dama wanda suka shigo wanda suka zo daga jamhuriyar ta Nijar da dama, inda wasu an san su wasu kuma ba a ma san daga Nijar din suke ba. To Maimuna wata yarinya ta ɗaya daga cikin matan da suka shigo daga cikin Nijar inda suka faɗo ko kuma ce suka tsanduma harkar fina-finai a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai jaruma ta gaba wato Princess Mufida wadda aka fi sani da Salma a cikin shirin fim ɗin Kwana 90. Cikakken sunanta dai shine Aisha Sali ko kuma ce an fi saninta da haka. Wasu kuma suna kiranta da Princess Mufida domin ta kasance mawaƙiyar salon gambara Hausa ce wato Hausa hip hop. Wasu kuma suna kiranta da Salma Kwana 90 kasantuwar cewa a cikin wannan fim na Kwana 90 ta shahara kuma kusan za a ce bata fi yin fina-finai ba illa Kwana 90 din ana aka fi ganin ta wanda dalilin yasa wasu suke kiranta da wato Salma Kwana 90. Ita ma da hirar da aka yi da ita a daga bakin mai ta na BBC Hausa ta bayyana cewa mahaifinta ɗan ƙasar Australia ne, inda mahaifiyarta ta kasance 'yar jihar Maiduguri ko kuma ce jihar Borno wato garin Maiduguri kenan. Inda kuma an haife ta ne a can Australia bayan shekaru ta ɗan girma a can ta yi karatu a can kwatsam sai ta dawo cikin wato
wato ƙasar iyayenta wato Najeriya, inda ta taso a jihar Borno da ke Maiduguri. Inda kuma bayan nan ne ta fara nuna sha'awar waƙoƙinta tun tana wato can Australia, da ta fara waƙoƙinta na Hausa hip hop a nan, dan daga bisani kuma ta faɗo cikin shirin kwana 90 kasantuwar cewa waccan tsohuwar Salman da take yin kwana 90 din ta daina fitowa a shirin. Inda hirar da aka yi ta bayyana cewa matsaloli ne wato na wato 'yan gidansu, ko kuma in ce irin family issue ne kenan yasa ta daina fitowa a cikin shirin na kwana 90. Inda takamaimai ba a san wani irin family issue ba ne, amma dai an daina ganin ta kuma ta ayyana haka a matsayin shine babban tasgaro da yasa ta daina fitowa a cikin shirin na kwana 90. Inda ita ma dai wannan wadda ta mai gurbin wato Princess Mufida da aka san da Aisha Sale ko kuma wato Salma kwana 90, ita ma ta ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood wanda asalinsu ba 'yan Najeriya ba ne, duba da yanayin cewa ba a wato gadon uwa a addinin musulunci, ana gadon uba ne. Wannan dalilin yasa muka ayyana ta a matsayin 'yar ƙasar Australia ba 'yar ƙasar Najeriya ba. Sai jaruma ta gaba wato Diamond Zara. Diamond Zara dai cikakken sunanta shine wato Zara Muhammad, kuma tana ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood wanda suka shahara, kuma wato tauraruwarsu take haskawa a wannan zamani, ko kuma in ce a wannan lokaci. Duba da yanayin kusan duk wani series wato shiri mai dogon zango a yanzu za a ganta a ciki. Inda ita dai kusan kowa ya sani cewa 'yar jamhuriyar Nijar ce, wato haifaffiyar Nijar. Inda wasu na kiranta da Diamond Zara, wasu kuma Zara Buzuwa, kuma an haife ta ne a Tahuwa da ke wato jamhuriyar ta Nijar. Kuma ta shigo cikin masana'antar ta Kano, ta yi fina-finai da dama, inda kamar yanzu ba akwai shirin da kusan za a iya cewa ya kuma ƙara ɗaukaka ta, wato shirin Labari Na, inda ta fito a matsayin Dr. Asiya a cikin wannan shiri mai dogon zango na Labari Na kuma mai farin jini. Ta yi fina-finai kamar irin su wato Daren Farko da dai sauran fina-finai da ta yi. Ta hau waƙoƙi da dama a cikin masana'antar ta Kano, inda ma kafin ta fara shahara, gwamnati ta ɗaukaka ma a matsayin fitowa ko kuma taka rawa a cikin fina-finai, an fi saninta ne da wato hawa waƙoƙi a cikin masana'antar ta Kano, ko kuma in ce a waƙoƙin soyayya da ake a cikin masana'antar ta Kannywood. Inda kamar yadda na gaya muku, jaruman da suka zo daga jamhuriyar Nijar suna da matuƙar yawa a cikin masana'antar ta Kannywood, inda kuma a bidiyon mu na gaba za mu zaƙulo muku su, da ma wanda suka zo daga Kamaru, wasu Ghana, daga wasu kuma daga Gabon da dai sauransu. Sai ku kasance da mu a bidiyon mu na part 2, wato ci gaba wannan bidiyon domin kallon wa'annan jarumai ɗaya bayan ɗaya. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a kan wannan bidiyo. Mun gode sosai da sosai. Kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku wani bidiyon namu na gaba. Bisala.